بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. والسلام عليكم ورحمة الله. barkanmu da wannan maraice na asabar 29 ga watan zulqa'ada a shekara ta 1439 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 11 ga watan 10 a watan 8 a shekara ta 2018 miladiya. A wannan makaranta ta mu mai albarka ta karatun littafin Al-Lu'lu' wal Marjan fi mattafaqa alaihi shaykhan daga Masjidul Qur'an dake unguwar Bacirawa a garin Kano. Yau za mu tashi darasi na 38. In ba a manta ba, makon da ya wuce muna karatu cikin kitabut tahara, inda muka tike da ƙarshen babu khisalil fitra. Da haka yau za mu tashi babin da ke biye masa, babul istitabati, babin da yake bayani akan tsarkaka da yadda ake yin tsarki a shari'ar musulunci. hadisi mai lamba ta 148, hadisu abi ayyub al-ansari, hadisin abu ayyub al-ansari annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam yace haƙiƙa annabi sallallahu alaihi wasallam kala yace idza ataitumul qa'ita, idan kuka zaike wa ban daki wajen biyan bukata, wajen tsuguno ko shadda ko masai ko bayan gida, to fala tastaqbilul qibla, kada ku kalli alƙibla a yayin yin bahaya ko a yayin yin bawali, wala tastadbiruha, kuma kada ku juya wa alƙibla baya, walakin sai dai sharriqu, ku kalli mahudar rana, au gharribu ko mafadarta. ma'ana yana daga cikin ladubba idan mutum zai yi bahaya ko zai yi fitsari, namiji ko mace, kada ya kalli gabas, kada kuma ya juya wa gabas baya. wannan girmamawa ce ga gabas, inda ake kallo a yi wa Allah sujada, bai kamata kuma a kalli wajen a callara fitsari, bai kamata kuma a kalli wajen a lokacin da za a yi bahaya ba, to haka kuma bai kamata a juya wa hakan baya ba. juya baya kallon yamma kenan, yamma kuma ita ce inda Qudus yake. masallacin Ka'aba yana gabas, masallacin Baitul Maqdis yana yamma. masallacin Ka'aba qiblar Annabi Ibrahim, masallacin Qudus ƙiblar annabawan banu Isra'il. da haka mashriq, mahudar rana, inda gabas take ko inda Ka'aba take, da mafadarta inda masallacin Qudus yake, wajaje ne masu kima masu daraja wanda Allah ya keɓance su ga bayansa dan su rinƙa masa bauta. shi yasa ce walillahi al-mashriq wal maghrib fa aina ma tuwallu fa samma wajhullah inna Allaha wasiyun alim. walillahi al-mashriq, mahudar rana ta Allah ce, wal maghrib, mafadar rana ma ta Allah ce. ana nufin alqibla wacce take gabas shine Ka'aba, alqibla wacce take yamma shine masallacin Qudus, Masjidil Aqsa, lillahi dukkanin su na Allah ne. ma'ana waje ne da ya keɓance dan a rinka fuskanta a yayin da za a yi masa bauta. sai ce fa aina ma tuwallu, kowanne kuka juya kuka kalla, fa samma wajhullah, can ne mafuskantar Allah, inda ya ce a fuskanta don abauta masa subhanahu wa ta'ala. da haka bai kamata ba, bisa ga ladabi, bisa ga tsari, ya zama in za ka yi fitsari ka kalli gabas, ko in za ka yi bahaya ka kalli gabas, ko in za ka yi fitsari ka kalli yamma, ko in za ka yi bahaya ka kalli yamma. amma kamar yadda za mu ji malamai suka ce, wannan ya shafi in a fili ne, banda in a waje ginanne. an gane ko? wannan kuma wani ra'ayi ne daga cikin ra'ayoyin malamai, wanda kuma magana ce wacce take da ƙarfi ƙwarai da gaske. in so samu ne ko a kewayayyen wajen ma ka a kalli gabas ɗin, kuma kar a juya mata baya. amma idan ta kuke, in a kewayayyen waje ne kamar a ban ɗaki, to nan da ka kalli gabas ko ka juya mata baya babu laifi. amma in a fili ne inda ba kewayayyen waje ba, to lallai a nisanci kallon gabas ko juya mata baya a yayin fitsari ko ba haya. kai hata ma wajen tofar da miyau ko majina ko kaki, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da yake kallon gabas ya tofa yawo, a ranar lahira duk yawon da ya tofar Allah tara masa kayansa a fuskarsa,
zai tashi fuskarsa cike da miyansa da yawunsa da majinarsa da kakinsa, da haka ba a kallon gabas a tofa yawo, ba kuma a kallon gabas a yi fitsari ko a yi bahaya. An gane ko? to sannan sai annabi ya ce walakin sai dai sharri ko ku kalli mahudar rana au garribu ko mafaɗarta. To mutumin da yake yammacin Afirka in an faɗi wannan magana za ta rikitar da shi, saboda mu da muke Afirka ta yamma inda rana take hudo mana kuma nan ne gabas take a wajenmu, wanda mu gane da kyau akwai bambanci tsakanin gabas da mahudar rana. In aka ce gabas inda Ka'aba take, inda Ka'aba take, to mutanen da suke Afirka ta yamma an dace inda rana take hudo musu kuma ta nan bangaren Ka'aba take a wajensu, domin su suna yamma da Makka. Amma da za ka tafi mutanen Madina su wanda suna arewa da Makka, to za ka tarar rana a Madina tana hudowa ta mahudarta, amma inda mutanen Madina suke kallo su yi sallah kuma ba inda rana take hudowa ba ne, kudu suke kallo, domin su suna arewa da Ka'aba, arewa da Makka. Kamar yadda da za ka tafi wajen mutanen irin su Pakistan, irin su India da sauransu, za ka ga su kuma arewa suke kallo su yi sallah, domin su kuma suna kudancin Ka'aba, kudancin Makka. To amma a wajen malam Bahaushe ko mutumin Afirka ko ɗan Najeriya yakan ɗauka duk inda rana take hudowa nan ne me gabas. Wannan ba haka bane ba. Gabas inda Ka'aba take shi ake kira gabas. Idan ka yi gaba da Makka, to kaga in za ka yi sallah juyowa kai me baya yamma ka kalli Ka'aba. Shi yasa za ku ga idan mutane suka je aikin haji, ko in kana kallon Makka ko Ka'aba masallacin harami a talabijin lokacin da ake sallah, zaka ga an sa ɗakin a tsakiya duk an kewaye shi, zaka ga da liman da mamu duk sun yi me sun yi ƙawanya, sun yi kuri, sun sa Ka'aba a tsakiya, domin ita Ka'abar ita ce gabas, ita ce inda ake kallo a yi sallah. An gane ko? Ba wai inda rana take hudowa ba. To wannan hadisin da ke manzo Allah yana Madina yake faɗarsa, yana magana ne da mutanen Madina, su inda Ka'aba take da inda rana take hudo musu daban. Rana tana hudo musu ta mahudarta, Ka'aba kuma tana kudancinsu, in za su yi sallah kudu suke kallo, rana kuma tana hudowa ta gabas, ba ta alƙibla ba. Ku gane bambancin gabas da alƙibla ko? To da haka shine annabi ya ce da su sai dai ku rinka kallon inda rana take hudowa ko inda take faduwa, domin su inda rana take hudowa nan ba shine gabashin su ba, inda kuma take faduwa nan ba shine masallacin Qudus a gare su ba, ma'ana ba shine yamma ba. Haka su gabas din su kudu ce, yamman su kuma masallacin Qudus yana arewa da su. Na fata an fahimci wannan, da haka babu cin karo. In dai mutum ya fahimci wannan bayanin, to abin zai fito masa a fili, dan ka gane akwai bambanci tsakanin gabas da mahudar rana. Mahudar rana inda rana take bullowa, gabas inda Ka'aba take daga garinku. Inda Ka'aba take daga garinku nan zaka kalla kai sallah, domin ita Ka'abar ita ake kallo a yayin sallah. In kana gabanta dole ne ka kalle ta, in kwa baka gabanta kana nesa da ita to ka kalli bangaren inda take. Ba dole sai an ce ga inda take 100% ba, amma sai ka kintata, domin lokacin da kake nesa da Ka'aba zai wahala ya zama ka kalli Ka'aba daidai da daidai. To amma kalli bangaranta, nahiyarta, daura da ita. An gane ko? Yanzu kaga mu nan muna kallon inda rana take hudo mana, ba wai da nufin ita ranar muke kallo ba, dan nufin ta nan muke tsammanin Ka'aba take a gare mu. To amma ba wanda zai ce maka yau 100% masallacinsu yana kallon Ka'aba ne goshi da goshi. A'a, sai dai ana sa ran a dai nan bangaren Ka'aba take, kila mu yi daidai da ita, kila mu dan saba mata dama da ita ko hagu da ita, duk wannan ba matsala bane ba. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma bainal mashriqi wal maghribi qibla, yana gaya wa mutanen Madina yake daga tsakanin mahudar ranarku da mafaɗarku a kintaci nan wajen, a nan alƙibla take. An fahimci wannan? Da haka yana daga cikin ladabi idan mutum zai yi fitsari ko ba haya, kada ya kalli gabas kuma kada ya juya mata baya. An fahimci wannan? To kaga da wannan ya zama dole ne mutanen da suke gina gidaje da injiniyoyinmu musulmi su san wannan hadisin. Lokacin da kaje zaka zana wa mutane plan ɗin gida, ban ɗaki ka yi ƙoƙari ka sa musu yadda ba zai kalli mai gabas ba.
ba zai kuma juya mata baya ba, sai ya kalli wani bangaren daban inda ba nan gabas take ba. to kai ma kuma wanda za ka yi ginin ka san wannan, ba ma gujan injiniya ka ɗauko ko jahili wanda bai sani ba, to kai sai ka sanar da shi. an tadilla ihdahuma fa tudhakkira ihdahuma al-ukhra. qala abu ayyub al-ansari, Allah ya kara masa yadda mai ruwaya yace fa qadimna shama, bayan annabi ya gaya mana wannan hadisi a Madina, sai fiya ta kama mu muka tafi ƙasar Sham. an gane ko? fa wajadna al-marahida, sai muka tadda masan mutanen Sham. kalmar marahid jam'i ne na mirhad ana nufin masai ginanne. sai muka tadda masan mutanen Sham duk an gina musu su buniyat qibala al-qibla, duk an gina musu su suna kallon al-qibla. su mutanen Sham ba su san hanin ba. to sannan kuma masan su irin masai ne na tangaran. shi masan tangaran dole yadda aka gina shi haka zaka haushi, in ka kai kace masa ba za ka jira ta ba. an gane ko? na zaman ne ko na tsuguno, in dai an dora shi akan haka to dole kai haka. amma an ka ce zaka sabanin masanmu na gargajiya na Bahaushe ko? shi kaga kuli ne ko ina ka faɗi gaba a kewaye yake, in ka ga dama ka kalli can, ka dama ka musguna can, ka dama ka juya kuma daidai. to amma masan bature shi ba haka take ba. masan tangaran yadda aka gina shi dole ka haushi haka, in kuma ka saba mai to ba dole ka ji daɗin zaman ba, ko ma zaman ya kiyewa, ko ma ka game da matsala. shi ya zama abin da ke cewa kwangwala a hauki a zame, ki hau mutum ki zauna daidai ko? Daka Abu Ayyuba ya ce muka je ƙasar Sham, shine dai Siriya a yanzu, sai muka tarar da duk masansu su sun gina su suna kallon alkibla, ba su san wancan hadisin ba. ya ce fanan harifu, idan za mu hau sai mu karkace musu, mu yi iya yin mu dan karkace mu dan saba, ba za mu kalli alƙiblar 100% ba. wa nastaghfirullah ta'ala, kuma mu rinka roƙon gafara Allah domin mun sabawa abin da yake daidai. to idan ka ɗauki wannan magana ta Abu Ayyub al-Ansari cewa da suka je Sham sun tarar da masai an gina sun kalli alƙibla, in za su hau sai sun dan karkace, wannan ya nuna kenan har a ma wasan da take ginanniya a cikin banɗaki ba a so a yi mai a kalla alƙibla, sai dai in ya zama dole a irin masan da ba za ka iya karkacewa ba. to a nan ma sai ka ɗan iya ƙoƙarinka irin yadda su Abu Ayyuba suke, kuma kai ta roƙon gafara Allah. shi yasa waɗansu malaman suka ce har a cikin banɗakin ma a kewayayyen wajen ma ba a san a kalli alƙibla, kuma ba a san a juya mata baya. an gane ko? to amma waɗanda su kuma suka ce a'a, in a kewayayyen waje ne, ginannen masai ne, ginannen banɗaki ne, in an yi hakan ba laifi bane, su ma kuma za mu ji hujjar su a nan gaba. akhrajahu al-bukhari, imam al-bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin kitabu na 8, kitabus salati, babi na 29, shine babu qiblatu ahli al-madinati wa ahli ash-sham wal mashriqi, babin da yake bayani akan al-qibla yan Madina da al-qibla yan Sham da kuma mahudar rana. to abinda wannan zai nuna mana ya ƴan uwa shine irin yadda addinin musulunci ya bada kulawa wajen koyawa mabiyansa ka'idoji da dokoki da tsare-tsare na rayuwa da kuma na addini. kaga hatta a ban daki addinin musulunci bai barka ka tsuguna yadda kaga dama ba. an gane ko? bai barka ka tsuguna yadda kaga dama ba, sai da aka gaya maka in za ka yi tsugunan ga inda za ka kalla ga kuma inda ba za ka kalla ba. na fatan fahimci wannan ba komai yake nuna wa face irin kulawar addinin musulunci dangane ga bayin Allah, dangane ga mabiya, kulawar Allah da ma'aiki dangane da musulmai. Allah bai ban mu haka sa kai ba. manzo Allah sallallahu alaihi wasallama duk wani abu da zai zame mana alheri rayuwar mu duniya da lahira sai da ya fayyace mishi. babu wani abu da ya rage mana. abin da ya zama wajibi a gare mu shine mu yi ilimi kuma mu yi aiki da abin da muka sani. kada mu zauna da jahilci, domin in mun je lahira duk waɗannan abubuwan da kuke ganin suna tafiya haka za a tambaye mu. mala'iku sai sun ba da record ɗin duk abin da kai a duniya, har zaman ka a ban ɗaki. ya Allah, wani ma da zai shiga ban ɗaki kawai faɗawa ya da ka rubtawa ya a titi, ya rubta a masai ma ya rubta, bai san da wace kafa ake shiga ba, bai san da wace kafa ake fitowa ba, bai san me ake fa in za a shiga ba, bai san me ake faɗa in za a fito ba. haka ya ta rayuwarsa da ka. duk wannan yana rubuce cikin littafinka na aiki, mala'iku sun rubuta, kuma za a yi maka hisabi a kai.
domin in ka kiyaye ka'idojin duk za a baka lada, yana daga cikin abubuwan da za a tarkata maka na maki duk ka haɗa shiga aljanna. Mizanin ka na awo yayi nauyi, in kuma baka yi ba fa to kaga baka da wannan, kai asara wannan. Haka ya kamata mu kiyaye mazan da matanmu. Hadisi mai lamba ta 149 hadisu Abdullahi ibn Umar, hadisin Abdullahi dan Umar Allah ya kara musu yadda, annahu kana yaqulu, Abdullahi dan Umar ya kasance yana cewa inna nasan yaquluna, waɗansu mutane suna cewa idza qa'adta ala hajatika, in zaka durƙusa dan biyan buƙatarka ta bawli ko ta bayan gida, fala tastaqbilil qiblata, kada ka kalli gabas, wala baital maqdis, kuma kada ka kalli yamma shine masallacin Qudus. An gane ko? Abdullahi dan Umar yace haka wasu mutane suke cewa. To anan wasu mutane Abdullahi dan Umar suwa yake nufi? Irin su Abu Ayyub al-Ansari, domin shi ya rawaito wannan hadisin. Yace wasu mutane suna cewa kaza kaza, kenan ya nuna shi Abdullahi dan Umar bai san wancan hadisin da muka faɗa a farko ba. To shi kuma bari ku ji abin da zai faɗa. Sai ya ce laqad irtaqaitu yawman ala dhahri baitin lana, yace ni ku haƙiƙa wata rana na hau kan wani ɗaki namu, fara'aitu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, katsan ido na ya hango manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ala labinataini, akan tubali guda biyu. Tubali guda biyu kamar ka ce bulo guda biyu. Kun san a matsayin irin na gargajiya wani lokaci zaka ga an sa duwatsu guda biyu, inda zaka dora kafa anan ka dora kafa a can. Wannan yana kasancewa wani lokaci kaga an sa itatuwa guda biyu, inda zaka dora kafa anan ka dora kafa a can, ko kaga an sa bulo guda biyu, inda zaka dora kafa anan ka dora kafa a can. Saboda galibi al'adar shi masan gargajiya musamman in na ƙauye ne sosai, ba filasta ake wa gefensa ba, za ga duk da ƙasa. Wani lokaci inda kake fitsari ma yayi rami ya tara fitsarin, in baka wasa ba kana yi yana dawo maka. To wannan shine hikimar, sai su dan sa ko dutse ko itace ko dan wani bulo wajen yayi tudu, ta yadda fitsarinka in kana yi ba zai rinka dawowa jikinka ba. To wannan su ake kira labinatayn, jam'i ne na tasniya ce ta allabinatu. Labinatu shine tubali, irin bulan mutanen da wanda suke cura shi su dunkula a jefa tun lokacin da wayewar kai bata kawo ayi bulo ba. Da haka Abdullahi dan Umar yace wata rana na hau saman daki, kawai sai na hango ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ala labinataini, akan waɗansu tubali guda biyu, mustaqbilan baitul maqdis li hajatihi, yana kallon masallacin Qudus yana biyan bukatarsa. Ma'ana yana kallon ina? Yamma ita ce masallacin Qudus. To anan ya zami mu hada wannan magana ta Abdullahi dan Umar da wancan hadisi na Abu Ayyub al-Ansari, kuma kowanne gaskiya ne. Babu cin karo tsakanin su. Shi Abu Ayyub al-Ansari yana fadar abin da Annabi ya faɗa ne, shi kuma Abdullahi dan Umar yana fadar abin da yaga Annabin ya aikata ne. To daman ana samun haka, wani lokaci Annabi ya ce ai kaza, shi kuma aga yayi sabanin haka. Shi yasa malamai su cewa idza taqarada al-qawlu wal amalu ko wal fi'lu fal qawlu muqaddamun ala al-fi'li. In aka samu cin karo, Annabi ya ce ai kaza, shi kuma ya saba, to aikin da yace mu yi mu zami nasa babban masa nasa, domin shi nasa akwai khususiyya. Yanzu mu ya mu tsaya da mata hudu, shi kuma nawa ya aura? 9. kaga shi yasa Allah ya ce khalisatal laka min dunil mu'minin, wannan naka ne kai kadai banda sauran mu'minai. Annabi yana da damar ya auri mace ba tare da iyayenta sun sani ba, ya dai aje a gaya musu. Yanzu da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam zai ga wata mata tana tafiya, ya ga ta yi masa, Allah ya yi masa izinin cewa ya aure ta, ya ba ta sadaki, daga baya a gaya wa iyaye cewa fa Annabi ya aure yarku, an san ba za su yi musu ba, ko ba haka? Balma sai dai su yi godiya. Duk me yasa ake gaya wa iyaye dan aure ƴaƴansu mata? Dan kada a cuci ƴaƴan, karka ki bata sadaki, karka zalunci, karka kaza. To Allah ya san duk Annabi ya fi ka kishin ƴarka, ba zai zalunce ta ba kuma ba zai bari a zalunce ta ba. Sama da yadda zaka nema wa ƴarka gata, manzo Allah zai nema mata. Uba sai ya saba wa ɗansa, ya cuci ɗansa, ma'aiki kuma bai yi haka ba sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa alfazaz yace min al-abi ahna bal min al-ummi arhamu, azizun jalilun fil qulubi mu'azzam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi uba tausayin dan, ya fi uwa jin kandanta, mun girmamawa a zukatan dukkanin wani mai imani sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To kaga wannan ma khalisatan laka min dunil mu'minin. To wannan kiyan, to shin anan ma za mu dabbaka wannan ka'ida ce?
ta alqawlu muqaddamun alal fi'li annabi ya ce kar mu kalli gabas a yayin biyan bukata kar mu juya mata baya shi kuma an ganshi yana yi kenan qawlu ya ci karo da fi'lu anan sai mu dauki me alqawlu mu bar alfi'lu haka wasu malamai suka ce annan mu kyale khususiyar annabi ce wadansu malamai suka ce a'a wanda daga cikin su akwai Imam Malik ibn Anas Imam Darul Hijra Allah ya ji kansa da rahama Imam Malik ya ce a'a ai za a iya hada maganganun guda biyu babu cin karo hadisin Abu Ayyuba da yace kar ayi yana nufin in a fili ne hadisin Abdullahi dan Umar kuma ai a ban daki ya ganshi daka in a ban daki ne a iya yi in kuma a fili ne fa kar ayi ba shi kenan ba daka waɗansu malaman sun hada maganganun kan cewa in a ban daki an sauƙaƙa amma a fili ne fa haramcin ya fi tsanani an fahimci wannan to daka wannan shine akhrajahu al-bukhari imam al-bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin kitabu na hudu shine kitabul wudu babi na 12 babun man tabarraza ala labinatayn babun da yake bayani akan wanda ya biya bukatarsa ta ba haya akan tubali guda biyu hadisi mai lamba ta 150 hadisu abdullahi ibn umar qala hadisin abdullahi dan umar Allah ya kara musu yadda yace irtaqaitu fawqa zahri baiti hafsata ta rana na hau saman ɗakin ‘yar uwata na Hafsa, kaga can an yace ɗakin mu bai faɗi nawa ba, to amma nan ya daɗa fito da ɗakin nawa shine ɗakin na Hafsa. Ɗakin na Hafsa kuma a gidan annabi yake, domin ita ma na Hafsan matar ma'aiki ce sallallahu alaihi wasallam, ita kuma yayar Abdullahi dan Umar ce. Malamai suka ce wata rana ne ruwa aka yi damuna sai ɗakin yake mata zuba, sai ta kira ƙaninta ya hau ya gyara mata. To shi kuma da ya hau garin kewayen gyaran ɗaki sai ya hango annabi a ban ɗaki wanda kuma wannan ya nuna kenan ban ɗakin gidan annabi babu rufin sama an dai kewaye shi amma ta sama abu ɗaya yake da aka ce irtaqaitu na hau fauqa zahri baiti hafsata saman ɗakin hafsa yar uwata li ba'dhi hajati dan wata bukata ta fara'aitu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sai na hango manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya qadi hajatahu yana biyan bukatarsa mustadbira alqibla ya juya wa alqibla baya makka kenan ka'aba kenan mustaqbila sham kuma ya kalli sham a can ne inda masallacin qudus yake akhrajahu al-bukhari imam al-bukhari ya fitar da wannan hadisi cikin kitab na 4 shine kitabul wudu babi na 14 babu tabarruz fil buyut babin da yake bayani akan yin bahaya ko bawali a cikin gida asali mutanen da ba sa ban daki a gida annabi tsawon zaman sa a makka har da farkon dawowarsa madina shi da iyalansa gaba in za su biya bukata daji suke fita ba a gina masai a gida daga baya ne wannan ci gaban ya zo wa mutane aka koma ana yin masai a cikin gida an gane ko na san har yanzu a wasu yankuna na ƙasar nan akwai inda haka al'adarsu take ba sa man ɗaki a gida in mutum zai biya bukata sai dai tafi daji ko mace ce za ta biya bukata sai dai ta tafi daji shine asalin bahaushe yake da masai bayan gida ma'ana a fita a tafi can bayan gida daga baya kuma sai aka zo ake yi a gida shine Imam al-Bukhari yayi babi akan haka saboda gashi annabi daga baya shi ma yayi masai a gidansa da shi da iyalansa sun daina fita waje to wannan shine karshen babul istitaba sai babin da ke biye masa babun nahyi anil istinja'i bil yamini babin da yake bayani akan hanin yin tsarkin ruwa da hannun dama tsarki iri biyu ne akwai na ruwa akwai na me dutse tsarkin dutse shi ake kira istijmar an gane ko ma'ana yin amfani da ƙananan duwatsu don kauda najasar da fita daga jikinka ko ta gaba ko ta baya to wannan yana shine asali daga baya ne kuma aka samu mai tsarkin ruwa asali annabi da sahabbansa tsarkin dutse suke yi to amma tsarkin ruwa kuma asalinsa akwai a shari'ar annabi Ibrahim lokacin da manzo Allah ya zo Madina sai Allah subhanahu wata'ala ya yi masa wahayi cikin ayoyin suratul tauba yana ban mutanen Quba wata unguwa ce a Madina gefen gari take da duk wanda ya je Madina ya san Quba cikin wajajen da ake kai ziyara akwai masallacin Quba to wannan Quba din asali unguwa ce Allah subhanahu wata'ala lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo Madina ya kaddara juma'a ta riski annabi a Quba bai shiga cikin garin Madina ba kamar yanzu ne a Kano kace rijiyar abin nan
rijiyar lemo daga nan in zaka fita ko kaga unguwa ce ta bayan gari asali, ko ka ce irin su Na'ibawa irin su unguwa uku kaga unguwanni ne na bayan gari asali domin ba sa cikin badalar Kano. To lokacin da annabi ya taho daga Madina daga Makka zai shiga Madina, sallar juma'a ta riske shi ne a Quba, da aka ya tsaya a Quba yayi sallar juma'a, ita ce sallar juma'arsa ta farko da yayi a Madina. To inda annabi yayi wannan sallar juma'a sai aka gina masallaci, shine Allah madaukakin sarki yake masallacin da masjidun ustisa ala taqwa min awwal yawm, masallacin da aka gina shi a kan tsoron Allah tun ranar farko. To shine Allah subhanahu wataala yake gaya wa annabi sallallahu alaihi wasallam da masjidun ustisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fihi, sai ce fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Lalle masallacin da aka gina bisa ga ginshiki na tsoron Allah tun ranar farko shi yafi dacewa ka tsayawa kana sallah a cikin sa. Manzo Allah kullum har ya bar duniya duk ran litinin, duk da ya dawo Madina cikin gari ya gina nasa masallacin, sai ya je wannan masallacin na Quba, kuma yace duk wanda ya je masallacin yayi sallah raka'a biyu ran litinin ana bashi ladan umara. Da haka masallacin Quba yana da daraja. To sai Allah madaukin sarki ce wannan masallaci fihi rijalun, a cikin sa akwai wasu mazaje yuhibbuna an yatatahharu, kullun so suke su ga sun tsarkaka, wallahu yuhibbul mutahhirin, al'umma yana son masu tsarkaka. To lokacin da wannan ayar ta sauka annabi ya kira mutanen Quba yace me kuke yi Allah ya yabe ku, yace kuna son tsarkaka. Sai suka ce ai kunna nastanji bil ma, mu muna tsarki da ruwa ne. Asali sauran sahabbai da annabi kansu tsarkin dutse suke yi, to amma su mutanen Quba suna tsarki da ruwa. Ya aka yi mutanen Quba suke tsarki da ruwa? Saboda Quba tana kusa da unguwar Yahudawa, su kuma Yahudawa suna tsarki da ruwa saboda sun gaji haka a cikin addinin annabi Ibrahim. Da haka mutanen Quba sai suke kwaikwayon Yahudawa, in mutum ya fitsari a madadin ya sa dutse ko ya sa wani abu ya tsantsane, ko in ya ba haya a madadin ya sa dutse ko ya sa wani abu ya goge, sai ya amfani da ruwa. To shine Allah ya ce yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin, suna son tsarki Allah kuma yana son masu tsarki. To daga nan ne tsarki da ruwa sai ya yaɗu a cikin musulmi, tunda Allah yana yaban masu shi, shikenan kowa ma sai yake yi. To amma ka sani tsarki da ruwa ba kamar temama bane, a tsarki da dutse kai ba kamar temama bane. Kaga ita temama sai an rasa ruwa ko kuma ga ruwan amma akwai larurar da za ta hana a yi amfani da shi. To amma shi tsarkin dutse zaɓi ne, kana da damar ka ga ruwan ka ce yau ba zan yi da ruwa ba, ka ɗau dutse ka yi kayanka, ba ci akai sai ka rasa ruwa za ka yi dutse ba. Kowanne in kai yayi daidai. Wani zaka ga in yi tsarkin dutse in babu ruwa, in ya samu ruwa sai ya sake, ba wanda ya ce ka sake, shi ne ma asali. Kowanne zaman kansa yake, ba kamar temama ba ce, in kai temama don rashin ruwa daga baya sai ka samu ruwa, kaga sai ka yi me? Sai ka yi alwala, domin temamar ta lalace, tunda dama rashin ruwa ne yasa aka yi ta, tunda Allah ya ce fa in lam tajidu ma'an fatayammamu, in ba ku samu ruwa ba ku yi temama, to in kun samu kuma fa sai ku yi alwala. An fahimci wannan? To shi tsarki in na ruwa ne, mutum ba zai taba al'aurarsa da me dama ba, sai dai rike abin zuba ruwan ko ruwan da hannun dama, sai ya amfani da hannun hagu wajen wankewa. To amma an tsarkin dutse ne dole ne me, in ba a yi wasa ba dama sai ta taba al'aurarka, domin me wajen ɗauko dutsen in ba a yi wasa ba daga nan hannun zai taba me al'aurar. To shi yasa malam anan sai ya ce babun annahyu anil istinja'i bil yamin, babun da yake magana akan hana yin tsarkin ruwa, domin shine istinja'i bil yamini, da hannun dama. Domin shi tsarkin ruwa sai dai dama ta ɗako ruwan, hagu ita ce za ta yi tsarkin. Amma mutum kawai ya ɗebo ruwa kuma ya kwaɓa hannun dama ya yi tsarki da ita, to wannan an hana. An fahimci wannan? Hadisi mai lamba ta 151, hadisu abi qatada, an karɓo daga abu qatada an abihi daga babansa, ƙala yace ƙala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yace idza shariba ahadukum, idan ɗayan ku zai sha abin sha, sawa'an ruwa ne, sawa'an kunun zaki ne, soɓarodo ne, lemo ne, fura ce, ko ma menene in dai sha ake. Idza shariba ahadukum, in ɗayan ku zai sha, fala yatanaffas bil ina, kada ya busa a cikin ƙwaryar shan. Ba a so in kana shan abin sha numfashi ya zo maka kuma kai numfashin a ciki, sai ka kauda bakinka kai numfashin a waje.
sawa'an ruwa ne ko ma menene, saboda shi numfashi ka'idarsa wanda ka ja yana tafiya daudodi, to akwai wasu filtoci da rariyoyi da Allah ya maka na tace dattin numfashi, za su tace sai dattin ya tsaya, wanda za ka turo waje shi kuma sai ya turo da ya fito da shi. An fahimci wannan? Da haka mu kiyaye wannan. Shi yasa zaka ga hancin mutane akwai gashi, wannan gashin yana daga cikin filtar tace datti na numfashi. Amma wani idan ya je wajen wannan sai ya ce a cire, a kakale da an kakale sai ka hau mura, saboda yanzu iska in ta zo ba gate fu za ta shige, kamar daki ne da labulansa ka dage labulan, da iska ta zo fu za ta shiga da kura da komai. An gane ko? Da haka ko likitoci suna faɗa bai kamata ba cire gashin hanci. A darasin da wuce ai mun faɗi gasussukan da ake cirewa a jiki, kun ji daga ciki akwai na hanci? Ba a cire shi saboda shi Allah ya yi shi dan lafiya ga 'yan adam. Filta ce ta tace maka datti, da ka cire shi to numfashi iska mai datti za ta shiga cikinka. An fahimci wannan ko? To da haka lokacin da ka zuƙi iska in ta tafi da datti, wannan gashin na hanci da su da ire-iren abubuwan da ɗaya na wannan aiki za su tare maka dattin. A lokacin da ka tashi fito da shi kuma, to shi kuma sai ya kwaso dattin sai ya watso waje. To in aka yi rashin sa'a kana cikin shan ruwa, numfashi ya zo ma, ka ja kuma za ka fesar, kuma ruwan yana kan hancinka sai ka feso, to ka feso datti da dauɗa da cuta da me, to kuma yanzu za ta shige ta ina, ta ciki, za ka shanye ta a ciki. Da haka wannan shine hikima ta shari'a. In mutum yana shan ruwa ko yana shan wani abu mai ruwa to a hirɗinsa ya numfashi a ciki, gudun kada ya fesa cuta kuma ya shanye ta a ciki. Ɗaya kenan. Wasu malaman suka ce hikima ta biyo, shi wannan ɗin yana haifar da ciwon hanta, yana daga cikin hanyoyi na haifar da ciwon hanta, domin lokacin da kake shan ruwa kuma iska ta tashi fitowa daga zuciyarka ko daga cikin cikinka, kuma ka haɗa su da ruwan a lokaci guda, iskar tana fitowa ruwa kuma yana shiga, to wannan yana sabbaba wata cuta. Sannan abu na biyu malamai suka ce zai sa kuma wanda yake biyo bayan ka wajen shan ruwan shi kuma ya kyamaci ruwan, domin ita iskar da take fitowa daga hanci ba ta rabuwa da ɗan ɓurɓushin majina, sai ka ji ta biyo da ɗan danshin majina. To lokacin da ka fito ka feso wannan danshin majina, inda kai zaka shanye kayanka da sauki, amma wani ne fa kaga ka cuce shi. In kuma ruwan shi kenan fa, to yanzu ka sa masa kyankyamin ba zai sha ruwan ba, sakamakon haka kuma ka sanya shi a cikin wani yanayi in babu wani ruwan. Da haka dai wani yana daga cikin abubuwan da shari'a ta ladabtar da mu kada mu haka. Wa idza atal khala'a, idan kuma ɗan ku ya je makewayi ban ɗaki inda ake tsuguno, fala yamassa zakarahu bi yaminihi, kada ya taba azzakarinsa da hannunsa na dama. In mace ce kada ta taba farjinta da hannunta na dama wajen yin tsarkin fitsari, ballantana kuma uwa uba tsarkin bahaya. Shi kuma hikimar haka saboda kiwon lafiya, saboda hannun dama shi ake cin abinci da shi. Idan ka je kana kama ruwa da hannun dama, kana tsarkin bahaya da hannun dama, to in baka yi wasa ba sai ka ɗebo cutar da zaka zo ka ci kayanka da bakin da hannunka. Shi yasa aka hana, shi yasa aka ware hannun hagu dan tai wannan ayyukan, hannun dama dan abubuwa na tsafta. An gane ko? In zaka face majina, face da hagu. An gane ko? In zaka wanke bahaya, wanke da hagu. Duk wani abu da zaka yi na rashin tsafta, yi shi da hagu. Duk kuma abin da zaka yi na tsafta, yi shi da dama. Ko takalmi ne zaka ɗauka shi da me? Hagu. Amma idan zaka bayar ko zaka karba ko zaka ci, to wannan kuma sai kai da dama. Da haka ne ce idan ɗayan ku yazo ba haya ko ban daki, to ya kiyayi taba azzakaransa ko al'aurarsa da hannunsa na dama. Wala yatamassah bi yaminihi, sannan kuma kada ya shafi najasar ko ya tsarki da hannunsa na dama. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi cikin kitab na hudu shine kitabul wudu, babi na 18, babun nahyi anil istinja'i bil yamin, babin da yake bayani akan hana yin tsarkin ruwa da hannun dama. Babin da ke biye masa babun at-tayammunu fi dhuhur wa ghairihi, babin da yake bayani akan damantawa wajen abubuwa na tsarki da tsarkaka da ma waninsa. Idan muka ce at-tahur nan muna nufin alwala ne, wanka ne, ba muna nufin tsarki ko kama ruwa ba, tare da cewa su ma ana kiransu da suna at-tahur, amma at-tahur anan ana nufin
tsarki na alwala tsarki na wankan janaba su wannan duk in an zo yin su to ana so a fara da bangar dama shine abin da ake nufi anan an gane ko babin da yake bayani akan damantawa ma'ana farawa da dama fi tahuri wajen tsarki da alwala tsarki wanka ake nufi wa gairihi da ma wani haka hadisi mai lamba ta 152 hadithu aisha قالت حديث أن عائشة ورمومين ألا كارمة يداتك كان النبي صلى الله عليه وسلم النبي صلى الله عليه وسلم يا كسنشي يؤجبه التيمم fara abu da dama yana burge shi yana ƙayatar da shi amma matukar wannan abun na tsarki ne kaga shiga ban daki da me ake yi kafa hagu fitowa fa shigar ita ce najasa fitowar kuma ita ce me tsarkaka aka wajen shiga a shiga da hagu wajen fitar a fito da me dama masallaci shigar ita ce me tsarkaka fitar ita ce me ni dai ban ce ba amma dai kaga shiga masallaci sai a shiga da dama fitowa kuma fa a fito da hagu ban daki shiga a shiga da hagu fitowa fa a fito da dama saka kaya a sa dama cirewa hagu sa takalmi a sa dama cirewa a fara da hagu to wannan shine abin da ake nufi hatta taje kai in zaka taje fara taje bangaren dama kai ko gemu ne fara taje bangaren dama in aski kaje kaga mai aski bai san wannan ka'ida ba nuna masa fara aske mun bangaren dama daman ka ba daman sa ba wani mai askin sai ya fara maka ta daman sa to ai ba shi zai wa kansa aski ba kai zai wa zaka daman ka zai fara in kitso zaki je mai kitsan ta fare miki da bangaren dama in tsifa za a yi tsifar a fara tsifa bangaren dama wannan kuma saboda a nuna falalar dama akan hagu saboda ko Allah a Qur'ani in dai zai faɗi biyun nan to yakan fara faɗar daman ne sannan ya faɗi mai hagu wa ashabul maimanati ma ashabul maimana sannan wa ashabul mash'amati ma ashabul mash'ama wa ashabul yamini ma ashabul yamini wa ashabul shimali ma ashabul shimali fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi فسوف يحاسب حسابا يسيرا واما من اوتي كتابه بشماله kaga sai an fara faɗa dama sannan ake faɗa hagu to kai kuyi da Allah kai ma tsakanin hagu da dama ka rinka farawa da dama in dai abin nan na tsarki ne akan hagu amma in abu ne na kazanta to wannan daman na hagu ne da haka na Aisha ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance fara abu da dama yana burge shi to amma sai ta faɗi iya abubuwan sai ta ce fi tana'ulihi wajen sanya takalminsa an gane ko wata rajulhi da taja gashin kansa ko gemunsa a tarajjul shine taja gashi sawa'an naka ko na gemu in annabi zai taje yakan fara bangaren dama wa tuhurihi da tsarkinsa na wankan janaba da kuma alwalarsa duk sai fara da dama a alwala sai an fara wanke hannun dama ake wanke mai hagu in za a wanke kafa ma sai an fara wanke kafar dama sannan ake wanke hagu in za a wanke fuska kuma ake faruwa ta bangaren me dama wannan shine wafi duhurihi to haka nan a wanka janaba bayan ka gama alwala in za ka fara zuba ruwan ta ina ake farawa bangaren dama sannan sai a tafi bangaren hagu wa fi sha'anihi kullihi haka nan annabi yake a cikin dukkan sha'anunnukansa sha'anunnuka anan Sheikhul Islam Ibn Qayyim al-Jawziya yace ash-sha'an da Aisha ta faɗa nan tana nufin dukkanin wani sha'ani da ya shafi tsarki da tsarkaka abin nufi abin da ya shafi tsafta banda abin da ya shafi najasa da kazanta to su wannan annabi baya amfani da dama sai dai amfani da hagu shine misali kamar face majina kamar kama ruwa kamar tsarki na ba haya da sauransu akhrajahu al-bukhari imam al-bukhari fitar da wannan hadisi a cikin kitab na hudu kitabul wudu babi na 31 babu tayammun fil wudu'i wal ghusl babin da yake bayani akan farawa da dama a wajen alwala da wanka babi na gaba babu listinja bil ma'i min at-tabarruzi babin da yake bayani akan yin tsarki da ruwa idan mutum yayi ba haya idan mutum ya yi tsuguno ko yayi bayan gida shine tabarruz din an gane ko hadisi mai lamba ta 153 hadithu Anas bin Malik hadisin Anas dan Malik kala yace kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yace yadkhulul khala manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yadkhulul khala'a yakan shiga makewayi
ko wajen tsuguno ko wajen biyan bukata fa ahmilu ana wa gulamun idatan min ma'in wa anaza. Anaza ce ni da wani yaro kamata sai mu ɗauki idawa tandawara. Tandawara shine buta fata irin ta mutanen da. Za ku ga mutanen cikin amfanin da suke da fata in sun je mai ta sukan ɗanyi wata buta su rinka zuba mata ruwa. Shi amfanin zuba ruwa a fata, ruwan baya zafi, domin ita fata yana daga cikin ɗabi'ar da Allah mata tana kara zafi. Zafi sai dai da ke ta ba zai shiga cikinta ba, saɓanin roba da leda. Yanzu leda in ka sa mata ruwa, in wajenta ya zafi ruwan masu yayi mai zafi. To haka nan roba in ka sa mata ruwa, in wajenta ya zafi cikin ruwan ma zai yi zafi. To ita fata inda ruwa a cikinta za ka iya jin wajenta da zafi amma ciki kuma ruwan sanyi karara. Ma'ana in ka ɗauka fata ita ce kamar filas ɗin mutanen da. Kaga shi filas ne wanda wajensa daban cikinsa daban. Filas za ka iya samunsa cikinsa zafi wajensa sanyi, ko cikinsa sanyi in na sanyi ne wajensa kuma mai zafi. To haka amfanin fata take a wajen mutanen da, sukan zuba ruwa, sukan zuba abinci, sukan zuba abin sha. To butar da aka yi ta da fata a larabci ta ake kira da suna idawa, bahaushe ce tandawara. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama idan zai shiga ban daki, Anas dan Malik yace ni nake rike masa buta da ni da wani yaro kamata. Ba nan da yace kamarsa, wasu malamai suka ce kamarsa wajen yi wa annabi hidima, ba wai yana nufin sa'ansa ba, a'a kamarsa wajen yi wa annabi hidima. Shi ma wannan mai hidima ne ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, amma a shekaru ya girma Anas, domin waɗansu malamai suka ce yaron da Anas yake nufi a nan Abdullahi dan Mas'ud ne. To shi ko Abdullahi dan Mas'ud jikinsa ne na yara amma shekarunsa ba yaro bane, irin abin da muke cewa da Hausa kuru. Ibn Mas'ud kuru ne, ko ka ce wada. Har wada a fili zaka gan shi yaro ne amma ba yaro bane inda za a baje shekarunsa ko. To haka Abdullahi dan Mas'ud yake, yana da karamin jiki amma yana da shekaru masu yawa. Ya wuce Anas ya ce da shi yaro. Ibn Mas'ud kamar yadda aka sani shine sahibu na alai rasulillah. Duk inda annabi zai tafi in ya cire takalmi Ibn Mas'ud ne yake dauka, shi yake rike masa takalmi. To da haka idan annabi zai tafi makewayi, Anas da Ibn Mas'ud su suke raka shi, ɗaya ya ɗau buta ruwa, ɗaya kuma ya ɗauki anaza. An gane ko? Shi anaza shine kamar ka ce kwagiri, amma kuma ba kwagiri bane. Kila zai fi kama da ka ce kandiri, amma bai kai kandiri girma ba. Me kandiri? Kandiri wata sanda ce wacce zaka ga a ƙarshenta akan feke ta tsini, wani lokaci akan sanya mata ƙarfe mai tsini. Mutanen da suna tafiya da ita, musamman mutanen da suke zama a ƙauye ko a daji. Amfaninta yana da yawa, yana daga cikin amfaninta tana ba da tsaro. Idan wata dabba mai cutarwa ta taso maka za ka iya sokarta da ita. An gane ko? Sannan kuma su mutanen da suke zaune a sahara, amfaninta gare su idan suka je fili kuma suna so su kewaye kansu kar a gansu, tunda kun san a sahara samun bishiyoyi yana da wahala, to sai su kafa ta a ƙasa, sai su ɗan sa yadi ko wani ɗan abu sai su yi tanti. Wannan ita ake kira da anaza. An gane ko? To da haka Anas ya ce ni da wani yaro kwatankwaci na sai mu ɗaukar wa annabi idatan jakar ruwa, mimma in shine jakar fata ta ruwa, wa aza da kuma karan mashi ko ka ce kandiri. Yastanji bil ma, annabi yana tsarki da ruwa. Mahalli shahid kenan, ma'ana annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa yana me tsarki da ruwa. To me yasa Anas ya faɗi wannan? Saboda asali ɗabi'ar tsarki da ruwa ba ita aka sani ba a Madina, ba ita aka sani ba a cikin sahabbai. Abin da yasa Anas ya faɗi wannan saboda waɗanda ta ɗauka cewa annabi baya tsarki da ruwa, sa san cewa yana yi. Domin an fi sanin cewa annabi yana tsarki ne da me dutse. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari fitar da wannan hadisi a cikin Kitabul Wudu, babu hamlil anazati ma'al ma'i fil istinja'i. Hadisi mai lamba ta 154, hadisu Anas bin Malik, hadisin Anas dan Malik, kala yace kana an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kasance idza tabarraza, idan ya fita bayan gari, lihajati dan biyan bukatarsa. Lafazin at-tabarruz shine fita wajen bahaya,
shi wajen ba hayar kansa shi ake kira da alburaz. To yau da gobe sai ta sa shi kansa ba hayan ma ana kiransa da suna buraz din. Buraz ko buraz kashi, buraz ban daki, kamar ga'id ne. Asalin kalmar ga'id wanda yau muke fassara ta mu ce kashi, asali wajen kashin shine ga'id. To amma yau da gobe larabawa sai su ce me ga'id, kashi, ga'id wajen kashi. Kamar ba haya ne ko bayan gida, mu dauka bayan gida. Asali bayan gida a Hausa ai wajen ba haya ne ko wajen kashin shine bayan gida. To amma yau da gobe ko a cikin gida kai sai ka ce na dan shiga bayan gida ne, nayi bayan gida ne. To wannan shine abin da ake kira da at-tajawuz a yare. At-tajawuz yin amfani da kalma ba a wajen ma'anarta ba na haƙiƙa, saboda su masu yaran sun ƙware a yaransu da an faɗa sun san me ake nufi. Kamar kai ne yanzu a ce mutum yana bacci a ce tashi ka je ka wanke idonka. Me ake nufi da wanke ido? Ina ne ido? Ido a iya nan ramin shine ido. Amma duk wanda ka ce masa wanke idonka zai je wanke iya nan? Me zai wanke? Fuskar duka zai wanke. To kaga wannan duk me yare in ka faɗa mu a Hausa mun san wannan. Ko a ce wane ya faɗa kwata, wannan kuma babin majaz, Allah ya raba mu faɗa kwata. Wane ya faɗa kwata me kenan? Ya talauci. Wane ya shigo gari me kenan? Ya yi kuɗi. Garin ya sa gilas me kenan? Ba harka ko? To kaga duk an faɗa da yare mu mun san me aka faɗa. Amma yanzu wanda ya koyi Hausa in yazo ya ce to gari ya sa gilas a ina fuskar garin, gwaranci ba zai fahimci me aka yi abin nan ba. Kamar yadda na taɓa ba da wannan labarin ina jin ko a wajen karatun Kofa Wambai. Wata rana Malam Aminu Kano, Allah ji kansa da rama, ya je Ingila yana dawowa sai suka taho da wani bature, irin turanan da suke zuwa Afirka musamman Najeriya su koyi Hausa. To shi baturen yana takama yayi digiri a University ta Jos akan Hausa. To shine kawai da Malam Aminu ya ganshi a jirgi bai dauka ma ya iya Hausa ba, sai ya fara masa turanci sai ce ai shi ba abin da za a layance masa da Hausa, ayi Hausa. Sai ce to shikenan mu ci gaba. Sai aka ci gaba da Hausa, suka taho tun daga Ingila har suka sauka ana Hausa. Yace ka ce ba abin da za a layance ma a Hausa? Yace kwarai ba, ai shi Hausa kamar jakin Kano. Yace to ba komai mu je waje. Ana fitowa wajen airport, akwai wata mai kosai da yaronta yana tararrafe sun sauka da sassafe. Sai malamin ya ce to mu je can, suka je. Suna zuwa sai ya kalli yaron nan sai ya ce wa yaron nan ha. Da farko ya kai yawo baturen ya ce ha, baturen ne ya kasa gane me ha. Sai ya ce to mu je wajen yaro dan karami ka ni wanda ya fi ka iya Hausa. Yana zuwa ya ce wa yaron ha, sai yaron ya bude baki. Ya ce to ka gani akwai abin da za a layance ma a Hausa. To sannan ya kalli bature ya ce masa bambu. Bature kasa gane me bambu. Yana kallon yaro ya ce masa bambu, sai yaro ya kewayo baya zai dafi. Kaga wannan yake nuna maka yare sai masu shi. Duk yadda zaka koyi yare in ƴan yaran suka so su batar da kai akwai abin da za su batar da kai a ciki. Ballantana a zo abin nan a zo zaurance ko wani abu da ake cewa zaurance, an ka haɗa kalmomi na gaba da baya na gaba da baya, ko ƴan yaran ba kowa ke gane wannan ba. Akwai wani saurayi ya tashi yana ji da gayinsa, amma Hausar bata ishe shi ba, gashi ba Haushe ne. To amma yana da wauta, sai ake tsokanarsa, ana so a ci da shi jaki. To an ce da shi jaki za a yi fada, to sai ake masa zaurance sai a ce kija. To shi sai ya dauka kija wani suna ne na gayu, da haka in an ce kija har wani daga kai yake. Kamar wani ne shi ma ana so a ce da shi gardi, sai aka ce digar. To shi ma sai dauka dan kwallo ne, da ya fito filin kwallo ana tafi digar sai ta haka. Naka yare yana da sirrika, in ba naka bane dole wani abin sai Allah ya ce maka shi. Anas yace kana annabiyyu sallallahu alaihi wa sallama idza tabarraz, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya fita wajen ba haya lihajatihi dan biyan bukatarsa, ataituhu bima'in fayarsilu bihi, sai in kawo masa ruwa sai ya wanke da shi, mana sai ya tsarki da ruwa. Da haka dai tsarki da ruwa yana daga cikin sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, tare kuma da yi da hannun hagu, an gane ko? Da haka ya ƴan uwa mu kiyaye waɗannan ladubba.
za ku sha mamaki me yasa ake bayani akan shiga ban ɗaki, ake bayani akan kama ruwa a addini, saboda duk tanadi ne na sallah. Ita kuma sallar nan ita ce kashin bayan ibada, in banda tauhidin Allah ba abin da ya kai ta. To sallar mutum tana gyaruwa ne tun daga shiga ban ɗakinsa, tun daga kamo ruwansa, kuma tana ɓaci ne tun daga nan. In baka salla dubban shiga ban ɗaki ba, baka yi tsarki mai kyau ba, dan ka zo ka yi alwala kwaɗa ka yi, shigo masallaci hajijiya za ka yi, ba sallah za ka yi ba. Da haka in dai kana so sallar ka ta gyaru, to ka gyaro ta tun daga kama ruwa, tun daga shiga ban ɗaki, tun daga tsarki har kawo ala kuma har ka zo ga sallah. Wannan shine karshen babi na al-istinja'u bil ma' min at-tabrus. Wannan hadisi akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da shi cikin kitab na 4 kitabul wudu, babi na 56, babu ma ja'a fi ghasl al-bawl, babin da yazo dangane da bayani kan wanke fitsari da ruwa in an yi. Ana nuna min lokaci yayi, zamu dakata anan. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Abinda muka kuskure Allah ya fi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yanzu ake sa ran za ta kasance Litinin jibi har zuwa ranar 9, ita ce ranar Arfa. In mutum ya samu dama ya iya yin azumi, in ka samu dama ka yi su duka babu laifi. In baka samu damar yi duka ba, kar kai sakaci na ranar 9 ya kubuce maka, shine na ranar Arfa. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yukaffiru as-sanata al-madiya, azumin ranar Arfa yana kankare zunuban duk shekarar da ta wuce. Nana Aisha ta ce bata taba ganin Annabi yana yin azumi a cikin waɗannan kwanaki ba. Nana Hafsa kuma ta ce ita ta ga Annabi yana yi. Da haka babu cin karo tsakanin maganganun guda biyu. Malamai suka ce ta yi Allah bai kaddara Nana Aisha ta taba riskar girki ko girkinta ya taɓa kewayewa ba ne tsawon zamanta da Annabi a cikin waɗannan kwanakin. Saboda ai kun sani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam matansa su 9 ne, to ka kaddara ma kwana ɗai yake yi, kila zai yi kwana ɗai har guda 9 a wasu ɗakunan kai ya zo ɗakin Aisha. Da haka ita bata san yana yi ba. Kuma a lokacin da wani ya ce akwai, wani ya ce babu, to wanda ya ce babu ai bai zo da sabon abu ba, daman babu asali ce. Wanda ya ce akwai shi ya zo da sabon abu, shi ya zo da hujja. Da haka shi yasa aka ce idza ta'arada al-muthbit wal munfi fal muthbit muqaddam al munfi. Idan aka samu ta'arucin karo, wani ya ce wani ya ce a'a, to wanda ya ce maganarsa ake karba akan wanda ya ce a'a, in dai a babun hujja ne a wajen addini. To da haka dai wanda ya samu ikon yin waɗannan kwanaki, azumin waɗannan kwanaki dukan su babu laifi. Ba kuma sai azumi ba, dukkan wani aikin alheri. Hadisi ya tabbata in sahih al-Bukhari, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min ayyamin al-amalu salihu fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam, yani ayyam al-ashr. Babu wasu kwanaki da Allah ya so a yi masa ayyukan alheri a cikin su sama da waɗannan kwanaki guda 10. Yana nufin 10 farko na watan Zulhijja, haka Abdullahi dan Abba zai faɗa. Su ne kwanaki 10 da Allah ya gana da Annabi Musa a cikinsu a rana ta cikon 10, da Allah ya ce wa adana Musa 30 lailatan wa atmamnaha bi 10 fatamma miqatu rabbih 40 laila. Allah lokacin da zai gana da Annabi Musa ya magana da shi, ya dora masa assignment, wani horo, wani shiri da kintsi da tanadi. Ya ce ya je na kwana 30. Shirin da kintsin da tanadin shine ya yi azumi, kuma azumin nan nasa kada ya aswaki, ya tara bakinsa ya wari domin warin bakin mai azumi ya fi kanshin turaren almuski daɗi a wajen Allah. Haka Allah ya ce da Annabi Musa ka je ka yi azumin kwana 30. Cikin azumin nan babu wanke baki. To Annabi Musa da ya yi kwana 30 ɗin su ne wannan watan Zulqa'ada. A kwana na 30 ɗin sai ya ji bakinsa ya dame shi, kawai sai ya manta ya aswaki. Sai Allah ya ce ka rusa ka'ida, yanzu ba zan gana da kai ba sai na ƙara maka wasu kwana 10, ka je ka sake shiryawa. Da aka tashi ƙara masa kwana 10 sai aka ƙara masa 10 farko na Zulhajji. Ya je ya sake yin azumi a cikin su, ya tara ɗoyin baki, sannan ya zo suka gana da Allah. Kada wani ya ji na faɗa haka kuma ya daina wanke baki. Gana da mutum daban da gana da Allah. Shi Allah yana son wannan, amma mu mutane ba ma so. Da haka za ka gana da 'yan uwanka mutane, za ka gana da iyali, za ka yi kaza, ka wanke bakinka, wannan shine asali.
wai dai abin da muke so mu nuna anan shine falalar su kwana 10 su Allah ya zaba dan ganawa da annabi Musa da suka cika a ranar na goma shine ranar layya a ranar Allah ya magana da annabi Musa alaihi salam lokacin da yau suka gane ya bashi wasu sakonni yace ya Musa inni stafaituka ala an-nas bi risalati wa bi kalami fa khudh ma ataituka wa kun minash shakirin ya kai Musa na zabe ka da sakona da manzanci na akan dukkan sauran mutane na wannan lokaci ka riki abin da na baka kuma ka zama cikin bayin su godiya da haka Allah ya bashi at-taura ya bashi kaza ya bashi kaza ya bashi kaza su ne kwanaki 10 da Allah ya rantsi da su a suratul fajr yace wal fajri wa layalin ashr su ne kwanakin da Allah ya ambata a cikin suratul hajji ubangiji madaukakin sarki yace wa yadhkuru ismallahi fi ayyamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimatil an'am ka gane qur'ani ya ce ayyamin ma'adudat ya ce ayyamin ma'lumat ayyamin ma'adudat a cikin baqara azkurullaha fi ayyamin ma'adudat amma ayyamin ma'lumat cikin suratul hajj wa yadhkuru ismallahi fi ayyamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimatil an'am suka ce ayyamin ma'lumat sune 10 farko na zulhajji amma ayyamin ma'adudat sune 13 14 11 12 13 sune ayyamut tashriq su ne wanda ake kira da hausa kwanakin yanyane kwanakin da ake shanya nama don ya bushe kada ya doyi bayan an yi ka waɗannan su ma ana son zikiri a cikinsu waɗannan su ma ana son zikiri a cikinsu shi yasa dukansu Allah ya yi zikiri a cikinsu annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce ba wani mutumin da zai yi aikin alherin da zai burge Allah a wasu kwanakin sama da waɗannan kwanakin sai dai mutumin da ya fita jihadi da dukiyarsa da ransa bai dawo da komai ba wani shine zaka kwatanta ladansa da ladan wanda ya aikin alheri a cikin waɗannan kwanaki yadda ake yin yawaita aikin alheri kuma ana son a guji ayyukan shari domin yadda Allah yake ninninka ladan alheri kuma yana ninninka zunuban sharri a waɗannan kwanaki sannan idan aka ce ayyukan alheri kada hankalinka ya tafi zuwa ga nafilfili ka fara kula da farilla wani da an ce ayyukan alheri sai ya tafi nafila a'a farilla ita ce a farko in so samu ne in waɗannan kwanakin suka shigo har su fita kar kai misin ɗin sallah a jami'i kada iqama ta wuce maka to ko wannan kai ka burge amma wani zaka samu ya ci gaba da wasansa da sallah kuma sai da daddare tashi yana wasu nafilfili nami wanda ka kula da farilla akan ka tsaya kana wani bata lokaci kana nafilfili domin duk mutumin da yake wasa da farilla yana nafila wannan bata lokaci yake da haka ya kamata mu fahimci wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce khairu du'a yawmi arafa fiyayyar addu'a wacce Allah ya fi karba cikin wunnai na duniya ita ce addu'ar da aka yi ranar arfa ranar da ake arfa rana ta 9 ga wata alhazai suna tsayuwa arfa mu kuma anan muna azumi rana ce ta addu'a rana ce da Allah yake bude kofofin amsa addu'a to sannan yace wa khairu ma qultu wa ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir biyayyan zikirin da ake a ranar wanda dukkan annabawa shi suka yi shine wannan zikirin la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir wannan zikirin a ranar yafi karatun Qur'ani lada yafi dukkan wani nau'in zikiri da ka sani lada kamar salatin annabi ne a ranar juma'a yafi komai lada na sauran zikiri to haka wannan zikirin a ranar arfa wannan dai da ire-iren sa shine abin da ya kamata mu kiyaye sannan ga wanda yake sa ran zai yi layya da zarar wannan watan ya kama ba a san aski ba a san gyaran farce har sai ranar da kai layya sai ka je kai askin ka sai ka gyara farcen ka ba wai wajibi bane amma sunna ce mai ƙarfi yana da haɓaka ladanka sai dai kuma in larura idan mutum misali ya gamu da wani haɗarin da sai an aske gashi an masa ɗinki to wannan na larura ne ko kuma mutum ya je garin taja kai sai kum ɗin ya ciro gashi to wannan kuma ba da shi ake nufi ba ko mutum ya yi tuntuɓe farcensa ya tashi sai an yanke don a sa magani wannan ma na larura ne amma haka kawai ka je ka yanke farce ko ka kira mai yankan farce ya ma namiji ko mace in an shiga waɗannan kwanakin matukar mutum yana sa ran zai laito ba a so yayi to haka nan ma kuma aski kowanne ba sai na ka ba har na gashin gaba ko gashin hamata tambayarsa ta gaba ya ce kuma malam wani aiki ake so mutum ya riƙa yi daga kamar wannan wata na zulhajji to ga kaɗan daga ciki mun faɗa
kuma kamar yadda nake gani yanzu a labarai kafin in fito ƙasar Saudiya suna cewa yau ba a ga wata ba, da haka watan zai yi 30 kenan wannan zulqa'ada, kaga kenan yau 29 gobe za a yi 30 kenan litinin shi zai zama 1 ga watan zulhajji. ba kuma na ce duk ɗan Najeriya ya ce haka ba, in mai alfarma sarkin musu ya ce a'a to a'an ce mu a Najeriya, saboda wannan matsala ce buɗaɗɗiya a babin ilimi, suna da damar su yi lissafin su mina mu ba laifi bane ba, in shugabanninmu suka ce mu bi su ba laifi, in suka ce sun yadda da su ma shaidun da suka kawo musu maganar dan matasa mu yi haƙuri mu guna shugabanninmu, wannan babu wani saɓani, domin tun a zamanin annabi haka yana faruwa. Abin da yasa ba a fiye ji ba a wancan lokacin, saboda a wancan lokacin duniya ta da nisa, sai ai shekara baka samu labarin Saudiya ba, domin sai wani ya taho sannan zaka ji labari. Amma yanzu a sakan ɗaya wani abu zai faru a Amerika ka ji shi a Najeriya, minti ɗaya abin yana tsaka da faruwa ma kana sani. Amma ko ranar da annabi ya yi arfa ta hajjin bankwana hajjatul wada, mutanen Madina su a lissafinsu a ranar 10 ga wata suna sallah, shi kuma a Makka yana arfa. Ba su samu labari ba, saboda ba zamanin intanet bane, ba zamanin waya bane. Sai da annabi ya gama arfarsa ya dawo gida sannan ake labari, ya ce wace rana kuka yi sallah, suka ce juma'a, ya ce ni kuma ranar ne arfa, kuma bai ce ku canza sallar ku ba. Da haka malamai suka ce wannan yana nuna cewa in an samu irin wannan sabanin ba ne mai tada hankali ba, in kaga mutane suna ta kace to akwai jahilci, domin akwai matsalolin da ilimi ya warware su, ce ku ce a cikin su kuma bata lokaci ne da kuma jahilci. Allah ya sa mu gane. To ga wani bawan Allah ya turo mana da wata zungureriyar takarda tare da magiya cewa a karanta. Yace assalamu alaikum, dan Allah dan annabinsa a taimaka a karanta mun takaddar nan. To yace da fatan malam ya wuni lafiya, amin, in nema fatan alheri. To na gode, ni ma in nema maka. Yace tambayarsa ta farko, malam mun yi magana da wani sai ya faɗi suna, yace ɗan shi'a, ya ga ina ɗage wando, ya ce min aikin banza nake yi. Sayyidina Abubakar ma kayansa suna taɓa ƙasa, kuma annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce masa ya daina ba. Please a taimaka min da bayani. To wannan farko zai nuna maka lalacewarsu da son zuciyarsu. Yanzu Abubakar ya zama hujja a nan? So yake ce maka Abubakar yana taka kaya, shi ma yana taka, to a nan yanzu ka yarda da Abubakar? Kaga wannan inda ce illar son zuciya. In abu yayi ma daidai kuna tare, in saba ma ba na tare. Ma'ana ba gaskiyar ake nema ba, son zuciya ce. Shine sifa ta munafikai. Shine Allah madaukakin sarki ce menene ubangiji subhanahu wataala yake cewa innama qaulul mu'minina idza du'u ila allahi liyahkum bainahum ay yaqulu samina wa ata'na wa ulaika humul muflihun. To amma da Allah ya zo magana akan mu'minai munafikai yake cewa wa iyya kullahumul haqu ya'tu ilaihi muslimin. Idan suka ga an faɗi abin da ya dace san zuciyarsu sai su rusuna sai su bi. Sai Allah ya ce a fi qulubihim maradun am yartabu am yakhafuna an yahifa Allah alaihim wa rasuluhu bal ulaika humul fasiqun. Sai Allah ya ce a fi qulubihim maradun, lalle wannan na nuna zukatansu akwai cuta. Am yartabu, lalle wannan yana nuna zuciyarsu akwai shakka da kokanto. Am yakhafuna an yahifa Allah alaihim wa rasuluhu, ko tsoron su Allah da manzansa za su cuce su ne. Allah ya ce bari dai duk ba haka bane, ulaika humul fasiqun, masu irin wannan dabi'a su ne fasikai. To yadda abin yake shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin yana cikin sahih al-bukhari kitabul libas, manzo Allah yace la yanzuru Allahu ila man jarra sawbahu khuyala, Allah baya kallon mutumin da ke jan tufafinsa dan girman kai. Manzo Allah ya faɗi wannan. To a cikin mutane Abubakar yana nan, shi kuma Abubakar ramamme ne. Kun san mutumin da rama ta yi yawa, wando baya tsayawa a kugunsa, zamewa yake, kamar yadda in kiba ma ta yi yawa wando baya zama. Waɗannan abu guda biyu in suka yi yawa, to tufafi baya tsayawa a ƙugun mutum. Za ka ga mai kiba da yawa sai yana jan tufafinsa saboda suna sullube masa. Haka ramamme kwata-kwata ba yi da ƙugun ma da tufafin zai kama, saƙulewa yake yi. To sai sayyidina Abubakar ya ga hannu, shi ramamme ne. In ya ɗaura ta zuge zamewa wanda yake, saboda babu ƙugun da ma wandan zai zana. Shine sai ce ya Rasulullah inna izari yastarqi illa an ata'ahadahu. Ya ma'aikin Allah, ni tufafi na yana jan ƙasa, sai dai ina yi ina dawo da shi.
sai annabi ya kalli abubakar sai ya ce anta lasta mimman yaf'aluhu khuyala ai kai baka cikin waɗanda suke yi dan girman kai naka na larura ne, rama ce. sannan ko shi din abubakar ya ce fa illa an ata adabu, yana zamewa ina dawo da shi. ashe kai ma in kibacce ta sa, in ramacce ta sa wandan ka yake sabulewa, in ya sabule kai me ka dawo da shi. wannan shine abin da abubakar yake yi. amma wancan son zuciya ce kawai da iskanci. sai ka ce masa to ai abubakar ya aje gemu, kila a haɓasa shi ba gemu. ai abubakar ya yi abubuwa da yawa wanda kai kuma baka yadda da su ba a yau. a kawai jan wando ne kake ganin za ku yi daidai da abubakar a ƙasa? ina fata an fahimci wannan. da haka nan shine kalimatu haqqin urida biha al-batil, kalmar gaskiya an nufi barna da ta. tabbas abubakar yana jan wando, amma me ya jawo? rama ce. domin haka hadisin ya faɗa, inna izari yastarhi illa an ata'ahadahu. sannan ko da ramar ce, in wandan ya sabule masa ba kyale shi yake ba, dawo da shi yake yi. to yanzu kaga kai ma in zaka koyi da abubakar sai ka cika waɗannan sharuɗa. kai ma ramamman ne, kai ma in ya sabule kana dawowa da shi, to wannan shine daidai. in ko ba haka ba to ka sani ƙarya ne, kuma magana cewa aikin banza ne, ai kalmar ba ta dace ba. yanzu kaddara din in abubakar ɗage wandan da abubakar yake yi, ɗaga wandan da annabi ya ce a yi, shi kuma abubakar larura ta sa baya yi, ko kuma in yayi yana zamewa sai ya dawo yana ja. yanzu wannan aikin da annabi ya ce a yi shine aikin banza. to tambaya ta biyu suke cewa malam ni lecturer ne a wata jami'a a garin nan, dan Allah ina son a jawa ƴan uwana lecturers akan su ji tsoron Allah. wallahi malam neman mata wajen mu lecturers ya zama ruwan dare, kaɗan ne suke haihuwa. dan Allah malam a wa ƴan uwan mu lecturers nasiha. to wannan ba wai abu ne wanda ya fi lecturori kaɗai ba, ko ma waye a ji tsoron Allah, a tsare kai, a kare kai. in kare sai Allah ya tsare ka, in ka kare sai Allah ya kare ka. wa man yasta'fif yu'iffuhu Allah, duk wanda ya nemi kame Allah zai taimaka masa wajen kamewa. duk yadda zamani da mutane suka kai ga lalacewa, da haka ya kamata masu irin wannan su kame kuma su ji tsoron Allah. tambaya ta uku yake cewa malam ka jawo maza masu mata biyu kunne akan rashin adalci da suke yi. wallahi akwai wani ɗalibanka yanzu ma yana gabanka ya ce in kaga yadda yake zalunci da rashin daidai a gidansa, wallahi jahili ma ba zai ba. mu abokansa mun yi masa magana ya ƙi ya daina, kai ‘ya'yanta ma baya kula su. to da farko kai wanda hakan ta faruwa da kai, ko da ka ji kuma ka fahimci da kai ake, karka ɗauka kiyayya ce ko tona asiri ko cin mutunci, ga ake maka. duk mutumin da ya san kana da wani aibi ya bi ta hanyar nasiha wajen ya gyara ma, mai ƙaunarka ne. shi yasa magabata na ƙware murna suke da wanda zai ga sun yi ba daidai ba ya zo ta hanyar nasiha ya gyara musu. sayyidina Umar Khattab yana faɗa yace nazara Allahu imra'an ahada ilayya uyubi, Allah ya albarka ga mutumin da ya ga nayi ba daidai ba ya zo yi min nasiha dan in gyara. domin a duniya ake da wannan damar. in yadda ka ketara ka tafi lahira fa ba nasiha bace, yanzu shari'a ce, haƙƙi ne. Ibn Hazm al-Andalusi yana faɗa yace duk mutumin da ya ce min ina da kaza ba na ɗauka ya ci mutunci na, kallon abin da ya faɗa nake tukuna da farko, shi da gaske ne abin da ya faɗa din haka ne? in da gaske ne ni sai in ɗauke shi masoyi sai in gyara. in kwa ƙarya ne yayi ne dan ya ɓata min ya ci mutunci na san anan ma bai cuce ni ba, domin zai kankare masu zunubai, Allah kuma madaukakin sarki zai ɗaukaka ni sakamakon wannan sharrin da aka yi. hadisi manzo Allah ya ce al-mu'minu mir'atul li akhihi, shi mu'mini madubin dan uwansa ne. madubi shi kake kallo in kai kwalliya, kaga inda kai daidai ka dada yi, inda kai ba daidai ba ka dada gyarawa, inda kake da kyau ka gode wa Allah, inda kake baka da kyau kuma ka gyara, ka dan cicciko ko mada ko. wannan duk shine amfanin yi wa juna nasiha da kuma yi wa juna faɗakarwa irin haka. kila su sun yi iya nasu kamar yadda ya faɗa bai yi tasiri ba, suke ganin kila in an kawo magana gaba kila ta iya yin tasiri. annabi sallallahu alaihi wasallam ya ja kunne ga mutumin da yake da mata sama da ɗaya kuma yake karkata zuwa ga wani bangare ya bar wani bangare.
Allah madaukin sarki ya ce walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum, sai ya ce fala tamilu kullal mayl fatadharuha kal mu'allaqa. Ba za ku iya ku daidaita tsakanin mata biyu cikin soyayyar zuciya ba, amma kada ku tare a wajen ɗaya ku watsar da ɗaya, kuma da ita kamar ratayayyar riga. Kaga ita ratayayyar riga, ita ba a sa ta ba, ita ba a bayar da ita ba, to ita baka sake ta ba, ita kuma baka yi mata mu'amala irin ta cikakkiyar mata mai miji ba. In kai haka kayi zalunci. Illar da hakan ke faruwa ranar lahira mai irin wannan ɗabi'a zai tashi mai shanyayyen jiki. Allah ya ce man kanat lahu imra'atan famala ila ihdahuma jaa yawmal qiyamati wa shiqquhu ma'in. A wata ruwayar jaa yawmal qiyamati yajru ahada shiqqaihi, duk wanda yake da mata biyu ko sama da haka ya karkata ga ɗaya ya kyale ɗayan, to ranar lahira zai zo yana jan ɓangaren jikinsa. Ranar lahira zai zo ɓangaren jikinsa ya shanye. To in baka ka tashi da shanyayyen jiki ranar lahira ka yi ƙoƙari ka yi adalci. Sannan wani lokaci in an taɓa rawa abu ta mabisa, wani lokaci mata su suke jefa maza cikin irin wannan bala'in kuma su jefa ƴan uwansu. Wata za ta biyan malamai sai ta ɗauke hankalin miji daga kan ƴan uwata an dawo kanta. To lokacin da kike haka ki sani daman ba san Allah da Annabi bane, so ni daman ɗan cana, ke ma wata rana zai ƙare. In yau kin sa an cuci wancan, an cuci waccan, an cuci wacce, ke kina murna kina dariya, to ki guji ranar da reshe zai juye da mujiya. Ki guji irin wannan. Sannan kai kuma a matsayinka namiji ko a matsayinki na mace, duk mutumin da ya gaji da abokin zamansa ya sauke masa. Da ka zauna kana zaluntar mace, gwanda ka sauke mata. Da ki zauna kina zaluntar miji ba kya son sa, gwanda ki nemi ku rabu. Duk wannan yana faruwa kuma ya faru a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin kamar yadda na faɗa kuma nake sake nanatawa kuma sau da dama ina faɗa, so yana ƙarewa a zuciya. To amma mu a ƙasar Hausa muna da jahilci ta wannan ɓangaren. So yana ƙarewa a zuciya. Kana wayar gari wanda kake so ka ji a duk duniya yanzu son ya ƙare. To wani sai ya ga shi da ya saki wanda ya zauna ya ta gasa mata aya a hannu. Bata isa kallo ba a wajensa, ba zai ci abincinta ba, in ta masa dariya ya daka mata tsawa. ‘Ya'yanta in sun matso kusa da shi, haushin kaza huce kan dami. To me zafi? In ba ka santa, ka sallame ta. Fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ɗaya daga cikin matan Annabi na Sauda ta tabbatar da cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kosa da ita, ya gaji da ita. Ta tsufa tuko ko sha'awar ɗa namiji ba ta yi. To sai take hasashen Annabi zai iya sakarta a kowane lokaci. Da haka na Sauda sai ta nemi sulhu, sai ta zo ta samu ma'aiki ta ce na fahimci cewa ka kosa da ni, kuma ko shakka babu ni girma ya kama ni yanzu ba na da sha'awar ɗa namiji, amma ni ina roƙon wata alfarma ɗaya, da ka sake ni gwanda ka haƙura, ko ka mutu maka ta kaba ko in mutu kai min sallah. Ta ce to ina neman ai sulhu ɗaya, ni yanzu a daina rabon kwana da ni, kwanakin girki na a ba Aisha. Kwanakin girki na a ba Aisha. Sauda haka ta faɗa. A ƙarshe gidan Annabi ba a rabon girki da Sauda. In ranar girkin Aisha ya zo sai a yi mata double, ɗaya nata ɗaya na Sauda. To kaga wannan sulhu ne. In mace ta gane mijinta yana baya da ita, akwai wasu matsaloli, to zuwa ake ai sulhu. Wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan aw i'radan fala junaha alayhima an yusliha bainahuma sulha. Sai Allah ya ce wasulhu khair. Wani lokaci sanki a zuciyar mijinki zai iya karewa, to in ba kya son a rabu, a zo a sasanta. Amma wata lokacin da ta fara ganin irin wannan, kuma a lokacin za ta tayar da kayan baya. Waccan ma a tamfa kala 5 kai mata, ni ma sai kai mun 5. Yayi waccan ina son ta, ke kuma yanzu kin yi baya ya zama ki 5. Ku yi haƙuri iyaye mata, ita gaskiya ce in ta biyo dole a faɗa, ya haka iya, ko ba haka ba. Kuma yana daga cikin jahilci na rayuwa, wani ya ɗauka cewa wai dan wani ya ce baya son sa wai yayi lai. A Bahaushe ce inda aka kika da wuni, wani sai a yi soka da me rana. Wani in duk Kano tasa ce aka ce za a bashi wance, billahi allazi zai ya gudu. Amma wani in duk Kano tasa ce zai bayar dan a bashi wace, da godiya da durƙusawa zai bayar ya karba. Wanda zaka ce kana santa ta ce ba na yi,
wata ta ce tana son ka kai ma ka ce a kai ka ba, to sai me bako a ciki? ba bako a ciki. Barira matan Mugisu ce, Barira yarinyar Nana Aisha ce, a gidan Annabi take, yar aikin Nana Aisha ce, tana da mijinta sunansa Mugisu. Rana tsaka kawai ta daina son sa, da baiwa ce aka yi mata karfa aka daura masa aure ta. Rana tsaka aka zo aka yanta ta, da aka yanta ta samu yanci, ta ce to ba ni ba kai mai gida. Ya haka? ta ce wallahi, ta ce in kai ne autan maza a duniya, billahi lazi sai dai hakura. Ya zo ya fadi gaban Annabi yana kuka, yana zan mutu a cece ni, a gaya wa Barira ta yadda. Annabi ya kira ta ya ce Barira ki hakura ki koma gida mijinki. Ta ce ya ma'aikin Allah, umarni kake ban ko biko kake? Ya ce a biko nake, domin umarni ne dole ne, amma biko ne. Ta ce to wallahi in duk duniya in ransa 100 zai fita sai dai ba zan koma ba. Haka zai zo gaban Annabi ya tumurmusa ya kuka. Annabi ya nuna wa sahabbai shi ya ce kun gani ko haka soyayya take. Kaga wannan shine rayuwa, ka waye da wannan, dan kada wata rana zuciyarka ta makalewa wata ita kuma ta ce ba ta yi, ko kai kuma wata ka makale ma kai ma ka ce ba ka yi, a ga kayi ba daidai ba kai faro ba kuma ba a kan ka karo ba. Amma matsala da ita gidan aure, abinda ake so shine a yi kokari a sasanta, kada a zauna da cutar da juna. Ya kai dan uwa, in santa ne ya kare anka kaga ba ka santa, to ka sake ta cikin girma da arziki, ba sai ka haifar da wasu musibu da bara'ai, ka ci mutuncin 'ya'yanka da ka haifa ba, ka wulakanta su, wanda wannan zai musu miki a zuciya wanda ba za su taɓa yafe maka ba. A matsayinka na uba, ka ware wani bangare na 'ya'ya kana so, wani bangare baka so, ko kana kula da su wasu baka kula da su, saboda waccan uwarsu ita ce yar mowa, waccan kuma uwarsu yar bora. Wannan zalunci ne ko shakka babu. In ita uwar tasu baka santa, 'ya'yan da su zo daga gida ruwa ta sha ta yi amansu, to me laifinta? La tudarra walidatun bi waladiha la mauludun lahu bi waladihi. Ubangiji ya ce hir iyaye maza kada ku cutar da iyaye mata ta hanyar ƴaƴansu, saboda ta haihu ka tsane ta, alhalin haihuwan nan kai mata cikin, to kada kai haka. Ko in ƴaƴanta sun zo ka daka musu tsawa, ka hantare su, daga bakanta wa uwar rai, me laifinta? Domin duk uwa an ka taba ɗanta ranta zai ji ba daɗi, ranta zai so su. Da haka ya kamata mu ji tsoron Allah, kuma ko ba komai da kunyar lahira in kana da imani wanda kunyar duniya. Da a zo ana cewa baka kyauta ba a duniya, to gwanda irin ka bari sai an je lahira a ce baka kyauta ba. Wani mutanen duniya su ce baka kyauta ba, amma kai ka san tsakaninka da Allah ba matsala, wannan su je su yi ta faɗa abin da za su faɗa, ba za ka iya hana su yin magana su ba, amma sun yi kai sai su taimake ka, sai su rage ma zunubi. Da haka ya kamata mu fahimci rayuwa kwarai da kyau, kada mu zama gidadawa marasa wayo a cikin rayuwa, domin yana daga cikin rashin wayo ka rinka tarawa kanka alhaki ka sani, amma kuma ka yi buris kana tsammanin kamar ba matsala. Lokacin da matsalar za ta zo ta turke ka, sai ka yi da na sani, a lokacin da na sanin kuma ba zai maka amfani ba. Da haka maza su zama jajjabtattu a gidajensu, su zama tsayayyu akan matansu, kada su yadda mata su rinka wasa da hankalinsu, wata ta rinka sa ka cuci wata. A'a, kuma in kina da wayo da hankali, in yau da ke ake, to ki sani so tsuntsu in ji Bahaushe, gobe zai iya juya ya koma wajen wani ɗan, ke kuma ki kwana a ciki, ko za a iya kawo wata ke ma ki koma gidan jiya irin yadda kika mai da waccan gidan jiya. Da haka dai mu ji tsoron Allah, in za mu yi mu yi, in ba za mu yi ba kar mu yi. Mu sani dukkaninsu amana ne a ƙarƙashinmu, sannan su matan su ji tsoron Allah wajen cutar da junansu, su zauna lafiya da 'yan uwansu. Wannan shine rayuwa, domin ita duniyar nan da kuke gani ta fi komai sauki wajen ta wuce ta bar wawa da bashi, kamar yadda bawashi yake cewa sallah mai bikin ɗaya rana. Shine wani mai hikima ya ce hiya duniya aqallu min al-qalili wa ashiquha azallu min al-zalili. Ita duniyar nan da kake gani ta fi kaɗan karanci, kai kake ganin ta da yawa, amma dai ta fi kaɗan ba za ka gane haka ba sai a cikin sakan ɗaya in an ɗauki ranka, sai ka kamar baka zauna ba. Mutumin da ya shekara 100 yau ya mutu a yau,
gobe sai kaga kamar ba a yi shi ba a duniya. Tafiya ta tafi. Duk shekara 100 in baka shuka alheri ba ta tafi a banza. Ka je ka ɗauki hisabanka da duk abin da ka shuka na sharri. Da haka duk wanda ya ce ita ce a gabansa sai ya fi kuda wulaƙantuwa. Kaga dai wulaƙancin kuda ko ƙarshensa a shar da ke mutuwa a cikin kashi. To in baka yi wasa ba in dai duniya ce a gabanka wulaƙancin da zaka gamu da shi a rayuwa sai ya fi na kuda. Da haka mu bi ta a sannu. Zaman ka lafiya a cikin ta ƙoƙarin kiyaye ibada. Zaman ka lafiya a cikin ta ƙoƙarin zama da ƴan uwanka mutane lafiya ba tare da ka cuci wani ba tare kuma da wani ya cuce ka ba. In an zama dole sai wani ya cuci wani to gwanda ya zama kai aka cuta akan kai cuta. Ya fi domin da ka bi bashin wani gwanda ya zama da abu bashin ka gwanda ya zama kai kake bin bashi. Allah ya sa mu dace. Yau ita ce ranar da za mu yi hutu sai Allah ya kai mu bayan sallah. Ta sati mai zuwa ba za mu yi karatu ba. Saboda idan an shiga waɗannan kwanaki akwai hidindimu da yawa. Da haka dai insha Allah za mu yi hutu daga yau sai Allah madaukakin sarki ya kai mu bayan sallah lokacin da za a koma karatu kuma za a ji sanarwa ta inda ake sanarwa. Akwai wata bayuwar da ta turo da turare a sa a masallaci. Allah ya saka mata da alheri. Allah ya kansasa rayuwarki, ya kansasa kabarinki da kabarin iyayenki yadda kika kokarin kansasa masallaci. Ibada ce ba karama ba ya ƴan uwa. Ibada ce ba karama ba. Cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wanda suka yi fice da irin wannan. Duk lokacin da zai zo masallaci sai ya taho da dan turare. Yana zuwa sai ya kunna. Domin shi zama da mai kanshi alheri ne. Wani ya zo da na kwalba kana ni kamar wasa ya dan lakata ya shafa wancan tara alakkan salada yake kai ka raina. Wani zai shigo masallaci kai kana ta shiriri takka amma shi yana kallon ina ne mai tsadatta a masallaci ya tsinci can ya tarkata ya fitar duk tarawa kan salada yake. Amma kai baka damu ba kawai lokacin da kaga dama ka bugo ka shigo in kaga dama ka buga ka fita. Ya kamata duniya mu zama masu wayo. Duk abin da yake na alheri kada mu raina. Manzala yace la taqiranna min al-ma'ruf shay'an walau an talqa akhaka biwajhin dalik. Kada ka raina kyakkyawan aiki abin da zaka samu lada da shi ko mun kankantar sa. Ko da kuwa ka gamu da dan uwanka ne musulmi kai masa fara'a. Kawai ka ga musulmi dan uwanka kai masa dariya kar daure masa fuska. Wannan ma in kai da niyyar lada Allah zai baka lada. Da haka wani baiwa Allah mu ne muke addu'a Allah ya saka miki da alheri. Allah ya biya miki dukkan bukatunki na alheri da dukkan sauran al'umma musulmi baki daya. Allah madaukakin sarki ya sa albarka cikin rayuwa. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.